honorable Fagge gaskiya kai tsinanne ne dan uwana ka zo ka bada 5,000 5,000 Assalamu alaikum. Alaikum salam. Kai wannan kai wai kai ka san me kake kuwa? Ya gani ne aboki na. Naji kana kiran 5K kana wannan honorable 5K. Waye honorable 5K din nan? Kuma kana bacci yesu daushe mana. Allah daushe matsiyaci ne. Allah yanda ba kwa tunani. Wajen dan uwana fa mahaifiyar shi fa sati wajen 20 tana kwanta ba ta da lafiya. Ka san nawa ya bayar? Sai ka faɗa. Ya ba ta 50,000 ne ko 5,000. Allah man matsiyatin banza. Isa na gaya muku ku zo ai tafiyar nan ta honorable Akibu. Kun ki 5,000. Wallahi 5,000. To Akibu ba kai mai bauta ba ma gashi nan ka duba yadda jama'a suke sani. Mata da maza ba yanda za a iya zo ya baka kunya. Yanzu balle a ce shekara 12 daushe, shekara 12 ba abin da kuka amfana da shi. In za ka zo ai tafiya ka zo ai tafiya. Ina ma hulata take. Wannan daushe laqad Allah ya tsine mai matsiyaci ne. Ka san shi ta rayuwa baka san abin da ya hango ba. Ni dai yanzu abin da za a yi dan Allah Gibson a taimaka a tura ni wajen. Zan kai ka wajen na bayyana. A tura ni ba dai kana so mu je ba. San daushen nan